Tarihi zai maimaita kansa, Tinubu zai yi ƙasa-ƙasa da Kwankwaso a Kano. Ba ni da asusun banki idan ba Najeriya ba, Kwankwaso. Kamar da muka kawo muku kanin labaran, kafin mu shiga labarin gadan-gadan, za mu so ku yi mana subscribing sannan ku danna ƙararrawa saboda kasancewa tare a koda yaushe. Da zarar kuma mun ɗora ƙayataccen shirye-shiryenmu mu sanar da ku. Mun gode, mun gode. An ɗora wannan rahoto ne a shafin Arewa Reporters Hausa, inda suka ce tarihi zai maimaita kansa. Tinubu zai yi ƙasa-ƙasa da Kwankwaso a Kano, cewar kwamishina. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano ya yi ikirarin cewa za a maimaita abin da ya faru a zaben shugaban ƙasa na shekarar 1993 a jihar. Muhammad Garba ya ce Tinubu zai yi ƙasa-ƙasa da Kwankwaso kamar yadda Abiola ya lalasa Bashir Tofa. Ana gani Rabiu Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP na da ƙarfi a Kano kuma babu mai iya ja da shi. Kano. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kano Muhammad Garba ya yi hasashen cewa da yiwuwar tarihi ya sake maimaita kansa a siyasar Kano a zaben shekarar 2023. Kwamishinan ya ce ɗan takarar shugaban ƙasa a APC Bola Tinubu zai lalasa takwaransa na NNPP kuma tsohon gwamna Rabiu Musa Kwankwaso kamar yadda MKO Abiola ya yi ƙasa-ƙasa da Bashir Tofa a shekarar 1993. Kwankwaso ya bayyana haka ne a ranar Lahadi yayin wata hira da 'yan takarar shugaban ƙasa a Arise TV ta shirya. Ba ni da asusun banki a ko'ina a faɗin duniya idan ba Najeriya ba. Ba ni da kasuwanci a wata ƙasa saboda ina so in gina ƙwarin gwiwa ga mutanen da suka yi da mu, iji Kwankwaso da yake amsa a tambaya game da yadda zai inganta ilimi idan ya ci zaɓe. Kwankwaso ya ce gwamnatinmu ta yi imani cewa hanyar da tafi kyan bi ita ce a zuba jari a ilimi. Dole a yaƙi cin hanci saboda shine babban matsalar mu. Yaƙi da cin hanci a ɓangaren ilimi zai tabbatar da tafiyar komai daidai. Za mu yi dukkan abin da ya kamata don samar da ilimi mai inganci. Za mu shigo da wasu manufofi da za su inganta lafiya ta hanyar NHIS. Za mu tabbatar kowane ɗan Najeriya yana iya zuwa asibiti. Manufarmu za ta kasance mu horar da 'yan Najeriya da yawa. Za mu ƙarfafa gwiwar 'yan Najeriya don su kammala karatu su yi aiki a kasuwar Najeriya. Daga tashar SST Hausa TV muke kira ga al'umma wannan lokacin siyasa da ya karatu. Kowa ya kamata ya shiga karatun ta nutsu. Kare yi harkar bangar siyasa domin harkar bangar siyasa babu abin da take jawowa sai zubar da mutunci, ƙarshe kuma ta kai mutum ga dana sani. Za mu yi alfahari da ku idan kuka zama waɗanda suke yin abubuwan da ya kamata a daidai lokacin da ya kamata da kuma kiyaye dukkan abin da bai dace ba a lokacin da ya dace. Tashar SST Hausa TV ta ku ce abin alfahari ce a gare ku a koda yaushe. Kada dai ku manta wannan rahoto yana zuwa muku ne kai tsaye daga SST Hausa TV. Za mu so ku yi mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin kasancewa tare da zarar mun ɗora ƙayataccen shirye-shiryenmu mu dinga sanar da ku. Muna alfahari da ku a koda yaushe. Mun gode, mun gode.